Hello, eh yabon yana jin ka. Maganan maganin sanyi. Kai baka da labarin watan da musu yana sayar da maganin sanyi ne wai? Ai idan kana buƙatar maganin sanyi, hakikan mai aiki yanzu nan shan yanzu magani yanzu da yardan Allah to kaje ka samu damasa. Ko sanyin kashi, ko sanyin gwiwa, ko kuma in kana fitsari gabanka na ma zafi ko na fitar da farar ruwa, duk ka samu damasa. Eh mana kaje shaf shaf zaka samu wannan maganin da gaya maka a nan gurin sa. Ai da musa wannan mutum Allah ya bashi baiwa da nasibi, ko ba kuɗi a hannunka zaka mai transfer, ko baya buƙatar ma neranka kawai ka tura mai, kuma in shinkafa kake buƙata, ko kuma dawa, ko kuma gero, ko kuma watan wake, zai baka sai ka mai transfer daidai abin da kake buƙata da abinci. Maza mai yabanya ka samu ka tafi wurin sa, karka daga bata lokaci.